san al'amura suna ci gaba da tafiya musamman a yankin karamar hukumar Makoda bayan rikicin siyasa da ma magana banza ce a karamar hukumar inda an ga yadda kansulolin yankin wasu daga cikin su suka rattaba hannun sauke shugaban karamar hukumar da sani kuma wani sashi suka ce su ba su da wannan mataki da aka dauka ba. Waccan dambarwa da ta kunno kai a karamar hukumar Makoda wasu na ganin tana da nasaba da wasu jagorori da suke faɗa a nan siyasar jihar Kano da kuma karamar hukumar, haka ta sanya shugaban karamar hukumar yake neman yin adawa. Sun isa ma. Amma dai akwai jagari mai dawo Makoda matashi ne daga yankin karamar hukumar Makodan ya zo bayyana wa al'umma cewa su fa a yankin nasu babu wanda suka sani a matsayin jagoran sama da dakta daga alaran ba alifukar na Makoda ashe daukar layin mu ne a ci wasu tabdin gwamna ba fara ba gwamna za ka ji zan baka labari al'ummar Makoda ga jinjina ali kuma Makoda ka kuma na alfahari gaba ɗaya karamar hukumar nan kun kame ta ba wata kujera mai motsi a karamar hukumar Makoda da kuka mana kawai yana ta wani ne ga wani man sarauki zare nai daga ina haka da karamar hukuma zare nai zariya ko ina fa ka je kenan a karamar ko hukuma ina na je a karamar hukumar nan ganin ka nake da buhuna lafiya buhuna ai ban samu komai ba ina ka je gidanmu na je mana yau kai ma matsalar ka je ina gaya maka ai man sarauki kun yi tsaya gaba ɗaya karamar hukumar nan kun kame ta ina tayi na tafi gidan Abba Waziri kawai na ga watan dan baiwa na ce to yi ma abozina a yana dan baiwa ne kenan daga nan na tayi na tafi waila da na je wajen mai dawa wanda yake ba mu dawa shi ma naga kawai ina duba agogon sa naga kawai ai watan dan baiwa a yayi ma na dan baiwa daga nan na tayi na tafi waila da na je wajen mai dawa wanda yake ba mu dawa shi ma naga kawai ina duba agogon sa naga kawai ai watan dan baiwa a yayi ma na dan baiwa duk shekara zakar dawa sai ya bada sama da dame 200 gaskiya ne wannan magana man sadaki ma kawai ina zuwa sai aka ce dan baiwa ake yi ai ko da Allah ya sa ka je jibga PRO APC na karamar hukumar Makoda lawan ba da masu jibga shi ma ya koma gidan Allah ya koma ka ba ma karamar hukumar Makoda ki ka san wani abu ma ina ranar da aka yi dogon informant din nan ina jinka wai su abin da za su bahi wai sai injin ban ruwa injin ban ruwa suka bahi kyautar 20,000 irin wannan jagoran hidi a rana ɗaya ke wannan kyautar yo ina gaya maka suna bahi kyautar 20,000 na injin ban ruwa wahe gari da sanyin safiya tun ya koma bangaren dan baiwa to dama nahi ne dama can yaran dan baiwa ne wala ba daga nan fa ka je Cidari na je Cidari ina zuwa Cidari na je gidan shugaban jami'a Abdullahi Salama a shi ma na dan baiwa ne daga nan yana tafi Makodan ma Makodan kanta ina zuwa can wa zaka samu yana ku ai can ba ku da kowa ai a wajen ciyaman na dai ciyaman Habu ayya kai ma ganganci kai ai namu ne ai ina zuwa wajen ciyaman kawai gama ina duba takalmin sai na kawai hoton dan baiwa ne ga amma Abu ba ma ko da ka karasa wajen Mamuda ma shi ma namu ne a Makoda ai amma gaba ɗaya kun gama da mu shirme kuke yi kai ka san Allah daga Allah ba wani inda Allah ya sa ma ko da mai tsedo kaje ba ko mutum ɗaya ba za ku samu ba ko mutum ɗaya Allah ɗaya ko mutum ɗaya ba ku da shi kana ji ko duk wani babban gari mai jama'a kai ba ma babban gari mai jama'a ba ko ƙauyuka ina tabbatar ma dan baiwa ne ni da yanzu Ali an ce haɗin bata yo dan bata ma shi suke yi abin yo ga bare makwa shi ma nahi ne yanzu nan fa na saurari rediyo ka san ku kun je za ku tayi mana da husuma ciyaman ɗinmu ya je local government za ku tayi husuma kun je a matsayin ku na kansuloli dogaye kun je za ku tsige mana ciyaman ai da aka je gaban gona mata a wannan rigima ai ba tsakani da Allah ne ma wannan tafiyar ta ku ita zan dawo to ina tabbatar ma wannan tafiyar ta mu gaba ɗaya buɗaɗɗiya ce ai mu buɗaɗɗiya ce ai mu ba mu da wani matsala ai gaba ɗaya dan baiwa za a karamar hukuma ko da dan baiwa ake yi yo na karamar hukuma sirri ne karka faɗa
ai gwamna zai fito dan baiwa wani ga mutanen ka na kwai ya shiga ciki dan baiwa a to ai za mu zabe tunda hi dan baiwa duk ƙananan hukumomin na jihar Kano guda 44 ba inda dan baiwa ba idari ba inda bai taimaka ba kai a cikin ƙwaryar jihar Kano ba dan baiwa yana da mutane sun fi 10,000 saboda haka dan baiwa ni ma na yadda ya fito takarar gwamna wai ka san inda dan baiwa yake ai dan gidan bukar ne dan gidan bukar makoda ka ai babban ina ce wannan mutane bukar makoda gaskiya ce a Kano to sai rike gaskiya da riƙon amana duk wanda ka dauka ka ba wannan ai gidan arziki ne duk mutumin da ka dauka ka ba mukami a wannan gidan to in Allah yadda gidan arziki kana ji na gidan arziki ne kuma malinta ce gaskiya wannan shi yasa gwamna ya yi ai malinta ce inda kai mana tsiya kenan shi yasa gwamna ai boko zalla ko ka rike mun karanci ka da yi gaskiya ne shi yasa kai mana tsiya kenan a to ba dole mu ba tsiya muka yi muku ba halin ku ne kai ai gaskiya ni ma na da gidan an ce ai wannan jagoran naku na can dogayen gidan nan ya yake da suna wannan gidan nan naku kai tuna min da Allah farawa na can farawa abinda yanzu ko taro ake ba kwa kiran wa kana ji na ko kawai dai shugaban ku na can farawa a kai ni tahiye a bainar taro wai hifa gaskiya an karbace man waye an karba waye an karba waye gaba ɗaya da aka gama karanta gaba ɗaya aka gano ma cewa ya gama informant din na banza tsakani da Allah ba wanda ya bi tsakani da Allah kuma na tsaya a karamar kuma ko dai kuma na tsaya balle nan maza umma yana da yara ga suna har guda 3 dan baiwa wani ga hamsi ga abba yaransa sun fi 3 ko tukui kaje yaransa za su kai 5 kaji ko gaskiya ne a dan markama dan markama kadai na ga yaransa su kan yaransa kyautar da babban mai yake yi ita suke yi 1,000 suke ba mutane amma nan ka je an dauki naira 500 an baka yi ma sai wata kai na dawo gidan ku kaji Allah duk wannan ya wuce Allah na daina ka daina to yanzu wannan buhunan ya za a yi kenan a to ni masara na zo da saboda haka ma wajen Abubakar za a kai ni mai babban suna ka zan yi ma Abubakar ai takarar dan mai zan mito kuma za mu zabe to ai kuma ba za ka ne gaba daya mu a kilat din gidan Ali babu wani a makoda babu wani wanda zai fito takarar majalisar jiha in ba Abubakar ba kuma kaga saboda gaba ɗaya ma sabgar tasa akwai hayaniya kaga babba da jaka yana ciki ce neman ɗaya kana ji na ko hannunka a riga magana dai kawai ni dai yanzu dan baiwa ne to yanzu abin da za ba matsala zan haɗa ka da ko hamusi ne tunda ka fi kusanci da yi gaskiya ne ka ji ko abin da ba zai iya amma in ma kuma kaga ko ba za ku haɗu da shi ba yau to zan iya yi wa Abu Zero waya baban gida bare bari ko kuma mamu da baban gida a tafiya ko yake shugaban marayu yo kai ana ma magana duk mutumin kirki fa yana bangaren Ali in dai mutumin kirki ne mutumin kware yana bangaren Ali a gaskiya kun gama da mu ka ji ko ni ma na tawo kuma sakon kana ji ko duk dan Ali inda Ali ya turo da sako inda ya turo da sako ya ni nan haka aka yi min ai ba rage a wancan gidan ba sai aka turo min da naira 20,000 bayan aka zo aka turo min da naira 10,000 can fa naira 20,000 ce amma a kasa 10,000 ce ta zo kuma aka baka ta min bambami an sai min kyamara an sai min waye an sai min wai an mini arzika ba san ka sai kyamara kana banza mata da bakin mutane ba yanzu a taimaka min dai to yanzu kana ji baka da matsal dauki buhunan tahi tahi mu je zan hada ka da ko mamu da makoda ne to nagode yau ba mu ba mu ga dai ba har ma da dukan ma'aikata Mamu ta salamu alaikum. Alaikum salam. Ya ji Hamisu ya ce an baka sako a bani. buhun masara ne yanzu mamu da makoda Gaskiya ne mamu da makoda ina da an ce ya raba mu da masara buhu 150 ya raba. Saboda haka ina godiya amma an san zo kan.